nake in je in watsa ruwa. Ke biki ganni ba kaca-kaca? Wai shin ko dai ba kya jin ina tashi ne? Ni ban ji komai ba. Bola. Kana komai ba. Dan Allah ki tashi ki shiga. Ni fa ba inda za ni tashi. Kai jakar uba sai kin tashi. Sai kin tashi. Jakar uba ana magana kina cewa wani abu. Ba za ki tashi ba? Har yana cewa ki tashi ki tafi wai kina cewa ba za ki tashi ba? Kaga ya buhun uba? Kai ban ce kakka sake zuwa kofar gidan nan ba. Mutsiyaci irin ka. Ban ce kakka sake zuwa kofar gidan nan ba. Bola. Ka ce kada in kara zuwa. To kuma dan taurin kai irin naka da na aro ashar wallahi in kwala ma billahi lazi. Dan Allah baba ka yi haƙuri. Ka rufa min asiri kada ka raba ni da ita. Wallahi ina son ta. Kuma a shirye nake tsab da yin aure ta. Dan Allah ka rufa min asiri saboda kai mutsiyaci ne baka da ko sisi. Dan Allah dan Annabi ka rabu da ƴata a samu wani mai kuɗin ku bashi. Kai a tsiyace ni a tsiyace saboda Allah. Ni gaskiya baba ina son shi. Dan bola ne fa. Dan bola ne. To tsaya banda kike cewa kina to yanzu me na sama ya ci baranta na miƙo na kar. Ni ko dan dako ne ina son shi. Dan dako? To sai ke ki jefa mu a masifa. Kina gani fa gidan nan yadda muke fama fa. In banda zabar rahi mutunci jilin gidan nan fa kwata-kwata ba abin da muka ci. Jiya haka iri-iri muka abin nan ba mu karya ba. Ya aka wannan fa. Na menene? Yaro? Wannan ka yi cefa ne? Wannan kuma sai ka sai ruwa? To. Sannan wannan kuma ka sa aljihu. Inna wallahi sai da ka jiyo na kalli arziki a goshinka. Ai kuta ne ba kuma tinka kawai nake kalla. Ashe yanzu da ka jiyo na kalli fuskarka sai na ga burjin ku ya zo daya. Ai kai in aka sake aka yi auren nan sai kun bi dangwata kuɗi. Dan bola. Yanzu ki je ki shiryo ki zo ki raka shi. A'a ba sai an yi haka ba. Wai da so nake gobe sai a yi auren naku ko? Ba sai an yi haka ba. Ni kawai na baka kuɗin nan ne saboda ka gane cewa idan na aure ta zan iya ɗaukan nauyinta kai hamma da nauyin gidanka. Gashi na ga alama. Shikenan ba komai. Shiga gida gaskiya da kani da Allah. Kaga yadda dai ka duba tsohon gidan nan da abun nan. Wallahi tallahi. Wallahi ba abun da suke bamu. Wallahi sai tsohon gida gashi na. Ka sa Allah. Na sa Allah a raina na sa kwalabe. Sauri da. Baba kai ma dan hannu ne. To menene? Ka kwashe bola. A kawo min bola baba. Dan bola. Amma ba taimaka mana suke. A gani? Haka ya kwanakin baya suka sawo police da a nan. Police da yake ko wane ne? Ya dinga cizon mu a nan gurin kana gani. Amma iri-iri saboda tsabar rashin mutunci. Haka ne miliyan 150. To yanzu abin da ya kamata ka yi shi ne ka tura man miliyan 100 a akawun dina, miliyan 50 kuma sai ka bar su a wurinka. Dan bola. Ok to ba damuwa zan sa. Dan bola. Allah ki yi haƙuri na ɗan ɓata miki lokaci. Ba damuwa ni dai kawai fata na ka gaya min abin da ya sa ka tsaye da ni. Kin yi min ne? Dan bola ya ne. Dan bola ya ne. Dan bola ya ne. Da Allah in bara ki da ba. Dan bola. Okay. Ina jin ka. Yawwa. Allah so nake dan ba minti ne yana so in yi magana. Okay, ina jin ka. Allah yana zuwa zan daga waya. Okay, ba damuwa daga. Hello oga. Aliya ne? Yawwa dama Alhaji ne ya turo miliyan 150. Shine na ce bari in kira ka in gaya ma haka kuka yi da shi? Haka ne miliyan 150. To yanzu abin da ya kamata ka yi shi ne ka tura man miliyan 100 a akawun dina, miliyan 50 kuma sai ka bar su a wurinka. Dan bola. Ok to ba damuwa zan sa. Dan bola. Allah ki yi haƙuri na ɗan ɓata miki lokaci. Ba damuwa ni dai kawai fata na ka gaya min abin da ya sa ka tsaye da ni. Kin yi min ne? Ina so ki taimaka ki ba number wayarki domin ina so mu kulla alaƙar da za ta kai mu gidan aure. Da wuri haka?
mana, a yanzu ba a ɓata lokaci saboda da wuri ke karewa. Dan bola, ya ne? Dan bola, dan bola, dan bola, dan bola. Dan bola, Sai mun yi waya ba? dan bola, ya ne? Tsaya makaryaci, ka goge namba ta. Taya zan goge abin da ba ni na rubuta ba, amma me yasa kika ce mun makareci? Yanzu ka gama maganar miliyan 150. Kuma gashi abun mamaki kana nema ka tura kurar bola. Ai ba abin mamaki ba ne ba. Abin da ya fi miliyan 150 ma zan iya mallaka. Domin nema nake yi, ba a kwance nake ba. Wai a hakan kana nufin cewa kana da kuɗi? Sosai ma kuwa. Ai su kuɗi sirri ne. Kuma kogi ba a ƙin daɗi. Saboda baki ga har yanzu Dangote bai daina sai da magin naira 10 ba. Na kwashe bola. A kawo min bola. Dan bola, Na kwashe bola. A kawo min bola. dan bola. Amin wa alaikum salam. Lafiya lauya kike? Aiki alhamdulillah. Ai ina ma tsaka da aikin ne sai na ga kiranki na dakata na ce to bari in zo in ji me yake faruwa ne. Dan bola, dan bola, dan bola. Amma lafiya na ga ki haka ba wani walwala a tattare da ke me yake faruwa ne? Kar ka damu ba komai. Fasin dai ina son ka, Kwarai da gaske na sani. kuma ina ƙaunar ka. Tabbas na sani. Daɗin daɗawa, ina mugun tausayin ka. Sai ma kuwa na sani. Kai shaida ne kenan ka. Kwarai da gaske. Gaskiya an zo lokacin da za mu rabu. Dan bola, Rabuwa kuma kamar yaya me ya faru? Saboda akwai wanda zan aura yanzu, na gaji da jiran ka. dan bola, dan bola, dan bola. Saboda na ga wannan sana'ar taka da kake 5-10 ba za ta kai mu ko ina ba. A kada ki yi min haka dan Allah. Ba zan juri rashin ki ba. Kin san irin shekarun da muka ɗauka muna tare da ki. Kuma bana da wani ƙuduri da ya wuce in aure ki. Dan na zauna na ce zan jira ka. Gaskiya zan zauna jiran gaho ne kawai. To gaskiya idan kika yi min haka, gaskiya kin ci amana ta. Wallahi ban ci amanin ka ba. Asali ma tausayin ka ne nake yi. Ba wani tausayi a cikin al'amarin. Kawai cin amana ne. Kai shaida ne ina son ka, kuma ina tausayin ka. To gaskiya wannan ba tausayi bane. In ma kina tunanin tausayi na ne kike, ba tausayi bane ba. Kawai wannan kin ci amana ta ne. Amma ba damuwa. Kuma na gode da tausayin da kika ce kina mu. Allah ya sanya alkhairi. Dan bola, dan bola, ya ne? Yanzu ga wannan 100 ne. Dan bola, Gudunmuwa da zan iya baki kenan a bikin. dan bola, dan bola. Meye ne wannan? Kuɗin waye kada kuɗin wani ka je ka amso. Saboda na san kai 10,000 ma idan ka ganta sha'awanta kake. Kuɗi na ne. Gashi ki rike sai in maki bayani. Dan bola, ya ne? Dan bola, Kawai kina gaina ne a haka. dan bola. Kuma ba wanda kuɗin bane ba. Kawai hakan dai na nuna miki. Yanzu kana da wannan kuɗin ka ki turowa? Ai yanzu kawai ka zo a yi maganan aure sai a tura wancan gefe. A'a wallahi in dai arziki ne kin masa kulli a wurin nan. Dan Allah baby ka ya haƙuri. Ki je ki auri wancan. Za kwashe bola. Dan Allah ka tsaya. Wasa nake maka dan Allah ka ya haƙuri. Wallahi ina son ka. Za kwashe bola. Dan bola, dan bola. Kawo min bola.